Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. Kamar yadda kuka sani, sunana Suleiman Esma. So kamar yadda kuka gani a farkon wannan bidiyon, za ku ga an nuno ni a sinima ina kallo. So na san bidiyon zai burge mutane, kuma na san mutane za su so su ga ta yadda na haɗa abin nan, kuma ma da me na haɗa. So abin da ba ku sani ba shine wannan abin da kuka ga na haɗa da wayar Android ina na haɗa, ba da wayar kwamfuta ko wani abu makamancin haka ba. Na san mutane za su yi mamakin in na ce musu da waya na haɗa wannan abin. So amma in kuna so ku tabbatar, ku biyo mu cikin bidiyon nan har ƙarshen shi domin ku tabbatar wa idon ku cewa da waya na haɗa wannan abin ba da kwamfuta ba. So amma kafin mu je wannan bidiyon, ina roƙon ku inda ba su samu sun danna min alamar subscribe ba, ko inda suke sababbin zuwa a wannan channel ɗin ta mai albarka ta HausaTv, ina roƙon ku da ku danna min subscribe, sa'annan ku danna min ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zaran mun ɗaura. Sa'annan idan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da danna mai liking domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa mu ji cewa muna so mu yi muku bidiyoyi. Sa'annan ina roƙon ku ku taimaka ku yi min sharing ɗin wannan bidiyon domin ya yaɗin ma mutane su amfana da wannan bidiyon. A nan nake cewa mu shiga cikin bidiyon. So abu na farko da za ka fara yi shine za ka je ka nemo Kind Master a wayanka. In baka da shi, za ka je Play Store sai ka yi downloading ɗin shi. So bayan ka yi downloading ɗin shi, ko kuma kana da shi, sai ka je inda yake sai ka buɗe shi. So mu ga namu nan, sai mu zo haka sai mu buɗe shi, mu danna shi kamar haka. So bayan ka shigo fuskar Kind Master ka kamar haka, sai ka zo ka zaɓi wannan project ɗin, sai ka zo ka buɗe project ɗin da kake so ka yi aiki da shi. So mu za mu zaɓi wannan ne, da shi za mu yi aiki, sai mu danna shi kamar haka. So bayan mun danna shi kamar haka, wannan shine fuskar Kind Master ta editing. Za mu zo nan inda ake cewa media, za mu je mu ɗauko background ɗin sinima. So in kana buƙatan background ɗin sinima, za ka je ka rubuta sinima background images. Za ka same su kala-kala, sai ka zaɓi wanda kake so ka je ka ɗauko. So yanzu mu za mu je mu ɗauko wanda muka yi downloading, ga su nan a wannan folder, sai mu shiga mu je mu ɗauko su kamar haka. So za mu yi amfani da wannan ne, sai mu danna shi kamar haka. Bayan mun danna shi, sai kawai mu zo nan inda ake cewa good, sai mu danna. To kun ga wannan shine wanda muke so mu amfani da shi, sai mu zo mu ƙara mai girma gwargwadon yadda bidiyon namu yake. So bari mu bar shi haka, sai mu zo mu danna shi mu koma farko. So yanzu za mu je mu ɗauko bidiyon da muka yi a green screen, za mu zo layer mu danna media. Bayan mun danna media, mu je mu ɗauko shi gashi nan a wannan folder, sai mu je mu danna shi kamar haka. So kun ga wannan shine wanda muka ɗauka. So yin abu na farko na biyu da za mu ƙara, sai mu zo mu danna good, sai mu zo haka, sai mu ɗan kaudar da wannan kamar haka. So in muka matsar da shi, so kuna ganin nan, sai mu danna shi, sai mu je mu danna nan, mu ɗan zuƙo bidiyon, mu ɗan zuƙo hoton yanda zai mana kyau. Misali kuna gani haka, sai mu zo mu danna wannan alamar ta equal to ga ta nan, sai mu danna ta, sai mu zo mu danna good, sai mu zo mu dawo da bidiyon namu kamar haka. So in muka dawo da bidiyon namu kamar haka, za mu zo nan mu daga inda ɗayan zai zo, daga inda kai zan zo, daga inda zan zo gashi nan, sai na yanka bidiyon kamar haka, sai na danna wannan almakashin, sai na zo na raba. So bayan na raba, sai na zo na danna good. So yanzu abin da za a yi, bari na je in cire mai green screen. So bari mu gani, kun gan shi nan, sai mu cire mai green screen. Za mu zo nan, sai mu danna chroma key, sai mu zo mu danna enable. So sai mu ɗan sassaita shi gwargwadon yadda zai mana, sai mu zo mu danna good. Shi ma ɗayan haka za mu je mu zo nan chroma key, sai mu danna enable, sai mu je shi ma mu saita shi gwargwadon yadda muke son shi, gwargwadon yadda dai zai yi kyau, ba tare da ya yi wani abun nan ba. So yanzu sai mu zo mu danna wannan, sai mu matso da shi, mu je mu saita shi. So yanzu sai mu ƙara danna good, sai mu zo shi ma wannan, sai mu saita shi. So bayan mun saita shi, sai mu zo mu ƙara yanke wannan gashi nan daga inda zai zauna, sai mu zo mu yanke shi haka, sai mu yanke shi. So bayan mu yanke shi, sai mu kai shi farko haka, inda daidai inda zai zauna su gaisa. Bari mu gani.
in kun ga ma yana gaisawa ne da shi, amma bari mu saita shi saboda ya zauna da kyau. Bari mu gani, bari mu yi play yanzu mu gani. So kun gani yauwa, to kun ga yanzu yayi nan sun gaisa. So in kana son ka haɗa wannan ta haka hanyoyin da muka bi ta wannan hanyar zaka je ka haɗa. Duka wannan shine ƙarshen bidiyon namu, sai mun haɗa a wani sabon bidiyon. So alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga cikin wannan bidiyon. Da fatan ku tabbatar cewa wannan abun ba da wata kwamfuta na haɗa shi ba ko kuma da wani abu. Kun tabbatar wa idan ku cewa da waya na haɗa wannan abu. Da fatan kuma za ku je ku yi naku. So anan duka na kawo ƙarshen wannan bidiyon, amma ina roƙon ku kafin mu ƙarƙare bidiyon nan inda ba samu sun danna mun subscribe a wannan channel ɗin tawa ba, ina roƙon ku danna mun, sa'annan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Sa'annan kada ku manta ku danna like da share domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sa'annan kuma da masu ƙorafi ko kuma tambaya sai ku yi mana comment a ƙasan wannan bidiyon, mu kuma insha Allah za mu duba, za mu ba ku reply insha Allah. Anan nake ce muku assalamu alaikum.